jam'iyyar mu sun tsiya duka mu APC ce jam'iyyar mata ce ita baba Buhari janar ce Buhari karshen zance rarara kenan ya gara kan nan dan ka huta da shi kenan wasu sun ce rarara ya mutu wai shi kenan rarara na nan dangane ina wakar nan mutuwa tilace in lokaci ya zo shi kenan lokaci na bai ba yayi ba zan zauna ba sai baba Buhari sai baba Buhari sai baba Buhari amintacce ba dan wawa ba bai ci kudin nefa ba kuma bai ci kudin faisho ba kuma baba Buhari bai gaba rayi ya jale ba lokacin ka ta da kai ke noma bai sai taki ba guda da yana zanga baba Buhari na wanka ba titin da ba ya aiki ba kuma ga titin jirgin kasa da wadar mai kare ba a iya fardin mu guda shirin yana ta gyara baba na haɗu mayina bai gagarin ta ce ba aiki na wutar da kamar bila ana ta yi ba zan ba da kuma yan fawa nan matasa din sun karba ina ce lalle samun aikin kawai da tarewa APC ce jirgin mata ce sai baba Buhari sai baba Buhari APC tanti muka ce tantin ya samu sai mai murna sanadin mulkin mu kasa ta samu sai an ce a yi yawa zuwa yan wata kasa sun damu mun ce mai da kuma gaba da dan yau dingawa na kudin darewa daura hanyar makasa ta saba yana hausawa da ibo kawai haɗa kanmu ya fi sina kuma da zane jami'a ta kewar sai baba Buhari sai baba Buhari sai baba Buhari talakawa na yi kuma masu kuɗi ma na yi ma'aikata ma na yi masu kasuwar ma na yi yan birni na yi karkara sun karba APC zan zaba ita ma ta zamba ba kamar wancan ba sai baba Buhari sai baba Buhari sai baba Buhari gwamnoni na nan kuma ga sanatoci zaune sai baba Buhari sai baba Buhari APC ce jirgin kwatar yanci ce APC ce jirgin mata ce